HRtv gidan rediyo ne da talabishin, amma fatan a online ayyukansu sun girma. HRtv gidan rediyo ne da talabishin a wuri guda kuma a saman iska, sun kware wajen kawo muku labaru da kuma bangaren al'adu, abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum, nishadi da kuma shirya fina-finan Hausa. Domin samun gamsasshen nishadi sai a ziyarci shafin HRtv Network masu taken Home of Expression. Adireshin su a YouTube channel shine HRtv. Suna da website hrtvnetwork.blogspot.com, email dinsa hrtvnetwork.mg@gmail.com. a Instagram za ku same su /HRtv Network. Maza ku hanzarta a dandalin HRtv Network domin ku samu gamsasshen nishadi. Mun gode. HRtv gidan rediyo ne da talabishin, amma fatan a online ayyukansu sun girma.